to su halittu don su san babu wani wanda ya isa ya ba su umarni ya lizumta musu ba da umarni ya ce su yi ko ya hana su sai shi wanda ya halicce su. Sirrin da ke ciki kullum da Allah yake cewa alana wal khalqu wal amr yana daga cikin bai wanda Allah ya ba mana ta istinbadin hukunci. Dan Allah ya gwada ma shi ne mahalicci kuma shi ke bada umarni ke cewa aya. Yau duk wani wanda zai lizumta ma ya baka umarni kuma ba Allah bane ba shi ya halicce ka ba ya ce kuma kaza za kai to bi cancanta ya lizumta ma ka bi umarnin shi ba in dai umarnin ya saba mana Allah ne. Dole umarnin Allah wanda ya halitta shi ne ake gabatarwa. In wani ya ba da umarni in ya yi daidai bai saba ba umarnin Allah ba sai abu in kuma ya saba ce ya na Allah ba. Ni ma'ana ala lahul khalqu wal amr. Tabarakallahu rabbul alamin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Babu yin da'a ga duk wani abun halitta. Kowa makhluq ne. To ba yin mai biyayya a cikin saba ma Allah wanda yake shine al-khaliq shi ne halitta. Wannan shine sirri. Duk girman wani wanda zaka gani bai kai girman Allah ba tabaraka wa ta'ala. Duk wani martaban wani da zaka gani salaha shi bai kai ga ta Allah. Ko kwatanci ma bai kai kuma a kwatantawa. Halitta yayi biya halitta ba sai bai cancance ma barazana ba. Tunda dai ba shi ya halicce ka ba wanda ya halicce ka shi ne ya cancanta ma barazana cewa in ka saba mashi zai iya halakar da kai tunda da babu kai aka yi ka. Yanzu shi ne zai ma barazana ya kalubalance ka yana da wuta yana da aljanna. To shi ne abin da Allah ta'ala yake ta maimaitawa cikin ayoyi daban-daban na nuna shi ya yi halitta kuma shi ke da umarni. Shi ke da cewa a yi shi ke da cewa a bai. Wa aidan kuma fa inna khalqahu lil khalqi lalle halitta Allah ga halittu da yayi fihi tadbirul qadari cikin shi akwai kula na kaddarawa wanda haka Allah ya kaddara abin ya kasance alkauni na kasancewa alqadariyar kauni wanda haka Allah ya kaddara kuma haka abin yake kasancewa bi ma'ana tadbirul qadari kauni shine kowa da Allah ya halicce shi kowa ga Allah yadda ya kaddara mashi. Allah ya kaddara ma misali in ilimi ne za ka yi ilimi kaddara ka kenan alkadari alkauni. In kuɗi ne za ka yi iya abin da Allah ya kaddara maka. Shekaru za ka yi iya wanda Allah ya kaddara maka. Lahiya irin yadda Allah ya raba ya baka. Kowane yadda Allah ya yi halitta to kuma yana da tadbirin ka kulawa da kai na kaddara da kasancewa yadda Allah ya so ka kasance. Baka isa ka ƙetare ma wannan ba. Duk irin zumuɗinka na samun kuɗi to iya dai rabanka wanda Allah ba ce ka karin kuɗi ba ita ita kuɗi amma dai ka san da Allah ya yankan maka ba za ka yi ita ita neman ilimi tuko gaban da Allah ya ce za ka samu na ilimi ba za ka ƙetare mace ba saboda rabo ne wanda yake alƙadri alkauri na ƙaddara kuma na kasancewa haka Allah ya ƙaddara da bahaushe ke cewa zahir nema ba ya kawo samu. Wa amruhu fihi at-tadbir ash-shar'i kuma al'amarin shi to akwai tadbiri na shari'a kula ta shari'a addini wanda ke shi kuma na addini kula Allah wanda Allah ya ma iyaka da aka ce Allah ya baka umarni to kaka wuce shari'a da aka ce ka je ka nemi misali kudi Allah zai baka abin da ya kaddara gare ka to wannan kaddari kauni to shi kuma wanda yake a shar'i addini to kuma dole ka zama cikin shari'a tun da kai musulmi ne kaka ce to tun da amana daman ne kudi komi ma sai da hazari da samu kudi cin amana sata sai da duk wani abin da bai kamata ba dan ka samu kudi kace haka dan ka samu kudi to shi ma akwai umarnin Allah na shari'a a wannan wurin dole ka tsaya inda shari'a ta aje ka fa kama annal khalqa kamar yadda halitta la yakhruju an hikmati
anil hikimati, ita halitta ba za ta hita ba daga hikima ta Allah. Falam ya faruki shay'an abasan, Allah bai halicci wani abu ba dan wasa, a ce kawai ga abin nan ai dan dai burgewa kawai ba hikima ciki. Duk abin da ka gani akwai hikima ciki. Kazalika la ya'muru wa la yanha, haka nan Allah baya umarni ya ce ayi ko ya ce ka ayi illa bima huwa adl, sai abinda cikin shi akwai adalci. Da abinda Allah ya ce ayi akwai adalci a ciki. Kaka ga cewa an dora mu abin da ya kare ka, abin da aka ce a bari adalci ne Allah yi. Wa hikimatu, akwai hikima, wa ihsan da kuma kyautatawa. Falamma bayyana annahu al-khaliqul